Zaman aure. Zaman aure. Barkanmu da sake gamuwa da ku a cikin wani sabon shiri na zaman aure, wanda yake babban kaɗo muku ƙalubaloli da sirrori tare da shawarwari domin inganta zamantakewar aure da na ma'aurata baki ɗaya. Don tsefe girar idanuwanku ga kaɗan daga shirin da ya gabata. Zaman aure. Mene? Dama ruwan wanka ne na kai maka. Oh, saboda ruwan wanka ne kika zo kika tsaya ma a ka kina ta mu ihu. To naji jaki. Wai mene haka ne Aisha? Ya za a yi a ce kina wanki ni ba za ki kwaso wanki na ki zo ki yi min ba. Sai dai ki kwaso naki ki zo da ki ce kina yi. Don iyayenki. Kai, na ma rasa. Nan wurin fa ya zo sai dai a bashi ke. Na ɗauka na bashi yanzu ya zama mana masifa. Ki ci gaba da haƙuri. To ba matanka bane ka ɗauka mana. Kai, ko da matana ne ina gaban gimbiya. Haba, a can ɗaukar waya kuma a gaban ki ake ga bai dace ba. Don Allah ka gaya min laifin da nake maka na gida don Allah. Ka gaya min ko zan gyara. Saboda mai gida azabtar da ni da kake yayi yawa. Allah azabtar kan yayi yawa. Ban san laifin da ne maka ba kake bani wahala haka. Aisha, kin gama wa'azin naki? Zaman aure. Rayuwa dai tana gudana cikin kunci da kuma walwala. Idan ka gane sai ka zaɓi walwala. Yanzu dai kai ne matarka ta buƙaci ganinka. Amma wai dan kana cikin abokanai kuma kana ganin abin da kake yi ya fi maka mahimmanci akan amsa kirarta. Kawai sai kaga yarinya ta fito da jakar leda a hannunta bayan da za ta shiga gidan ba da ledan ta shiga ba. Shin idan kai ne yaya za ka yi da yarinyar? Sa'annan kuma idan ka shiga gida me za ka ce wa matarka kuma yaya za ka yi da ita? Zaman aure. Lokacin da ta kira ni ban samu naji ba, kuma me ne ai sai ta haƙura ta jira in shigo. Amma sai bata jira na shigo ba, kuma sai na ga wata ta shigo cikin gidana ta fita da wani abun ba tare da kuma an nemi izini na don ta fita da wani abun ko ta bayar da wani abun ba. Ai kuma me ne dai a zo dai a tambaye ni ko to kaga irin wannan abun na bita na je na tsaye da ita na ce ta fita da ko don in duba a me yake cikin ledan na, ni a tunani na ban gan na wale bidan ina gan an karya mun dokan gidana. Gaskiyar magana dai in dai ni ne ba zan bi yariyan ba, zan gama abin da nake yi sai in je gidan same matana. Me wannan ta fita da shi a hannu, sai ta gaya min takaicen dai abin da ta fita da shi a hannu, san matakin da zan ɗauka a kanta. Amma ba zan bi ta in kwace shi abin da shi matana ita yariyar ta fita da shi a gida ba. Zaman aure. To jama'a, wannan ra'ayoyinku kenan. Amma yana da kyau a duk lokacin da aka kira mutum ya amsa kira. Ko dan wannan amsa kiran nashi zai iya ceto rai
ko kuma ya kyautata wani al'amari musamman ma a zamantakewar aure. Yanzu bari mu ci gaba da kallo don ganin yadda wannan al'amari za ta kaya. A sha kallo lafiya. Zaman aure. Wa'alaikun assalam da musulunci. Daga ina ina tambayin ki. Inda kika fita gidan nan kin gaya min cewa wai ni zaki fita? Daga ina kike haka ma? Na gaya maka mana. Ni? Mai gida, kai min adalci. Kai ma ka san ba zan fita ba da izinin ka ba. Aisha. Daga alamun ma jin maganar naki baki da gaskiya. Ai da kina da gaskiya ba za ki tsaya kina gayan magana kina wani ba. Kina da gaskiya? Ai baki da gaskiya. Dan Allah dan Annabi ya kamata ki dinga tosaya. Kai ki mai da ni mutum mai yawan maganganu. Ni kin gaya min cewa Aisha wai ke za ki ta anguwa? Ka tuna. Tuna me? Ina jin ki. Ina jin ki. Riga ne na gani. Riga? Na ga ana sai da riguna a hanya. Wannan. Ki rasa abin da zaki so mashi wannan. Wannan ne yayi? Allah ga kai ki Allah. Ba ka gani kuma gida tishi ne mai kyau na sai maka. Ni ki so min tishin sa kina wani cewa mai kyau. Ah! Ki ce dan Madina kika so min ba tishin ba. Zan shiga in shafa mai. Ba wai na baki bane. Ni zan mu mutum na samu jikata ne a idan mutum. Ai. Zaman aure. Kai da ka ta mana kuma daga sauki sta kuma sai so nake watso muku ci yanzu. Ba shi da ita ne. Bai da ita. Gura uba za a yi na wancan satin. wannan satin ai ya jawo shi Ai wato lokacin nan da na so ma komai. He so he taro ni da angul. Da angul. muje gane To ga tsaye fa. Kai. Lafiya kala. A'a Hadiza. Ya aka yi? Ya mamanku? Lafiya. To menene? Mama na ce idan kina da magi ki san mai. Ina da magi in san mata. Kin ga babanku a waje? To je ki ce mishi wai na ce ya zo. Ki sauri. Kai ma je ka biyu. Ba zan baka haka nan ba. yanzu dai ɗebi kai 19 za ka ɗiba Ka ce ba. Ya. Mama na kira. Mama na kira. Je ki ce mata da Allah ba zan zo ba da Allah. Kina ga aikin nan mu abu ga yayi zafi. To mu je zo. gashin Jashira. Kai haba dai. Ta ce ba zai zo. To haka ya ce? Ba zai zo ba? To jira ni ina zuwa. Kin ji? To kai ka ji kenan. Kuma mutumi na ina kare ma ka neman wa Aba me yasa kake ma haka? Sai ka kai mata kin ji? Ki ce ina gaishe ka. Da ka ta mana haba kai ka san bin kai yawa. Ni yace in ba da kullo kai na tsaye da kai zagoyo kai. Bai da ita dan kwalu ba. Mu je mana. Ba ni stamp.
yayi ya sa star din ne zai ma irin yanda ya mawace zai yi ba da kai da ka da Allah ya ni ne ba da angle to ka ta nan zuwa star jashira kai haba dai ina da kuma kariya to ga ta nan kai dauki to kai ka ji kenan kuma mutumi na ina kare ma kare mawa ba me yasa kake ma haka to ga ta nan zuwa star jashira shida kai ai wannan ita sasa na sa ka kida da ka sha shida na sha mu je mutumi na zaman aure Ka zo ka wuce kuma kamar baka ganni ba. me Ba ka gani fa. Kwalliyar nan gaba ɗaya dan kai ne. saboda ni fa Wallahi kai ne mawa. kice kwalliya fa Kwarai. saboda ni kika yi Ko ban haɗe ba ne. to din kin kwalliya shai me Mai gida. Haka yi man haka mana. Ai dan kai din ne wannan kwalliyar. Ba ka gani. wai Aisha dai Aisha na zuwa dan Allah da Annabi kina ta ce min kin kwalliya in duba to din kin kwalliya shai me kwalliya kika ce fa din me a'a shi ne na gaya miki na ce kwalliyan yayi amma ta ni ne kwalliyan bai yi min ba Bai yi ba. bai yi min ba Bai yi kyau bane ya saki. ke kika san da wannan zan fita Ina za ka? ina za ni shekin tambaye ni mai gida ke ci wai ina za ni Wallahi duk dan kaka je ko ina ne maka kwalliyar da zai daga maka hankali. a haka shi yasa kika fito tun da na ganki a zaune a kofar daki na Wallahi din gyaggyara maka. ni kwalliya ni kika yi ma kwalliya to din me Ina kwalliyar nan bai yi ba. Ina amfani shi ma to. Me amfani yin kwalliyar? Wanda ne kwalliyar nan shi ne ya baba. zamani juyi juyi zamani juyi juyi zaman aure amma an ka gamu da diya muguniyar diya mai kin mijinta sai ta kai ka azaban Allah kai da kyau Allah ko ya sa mu samu mazan kirki mu ba karka ba shiriri ta mana lalaci wanda bai san kanshi ba balle ya san kowa balle ya san aure kowanne namiji bai san aure ba bai zo aljanna da shi da aljanna sun yi nisa la yasma'una hasisaha Allah ya kare mu da irin mazajen nan sun karbo amana sun sa gida suna canyewa sun ce suna sallah zaman aure zaman aure zaman aure zaman aure gaskiya ba komai bane yasa yau na nema zama da ke a cikin wannan ɗakin ba na zo na yi tunani da dama irin ababen da na dinga yi miki gaskiya na zo na yi cewa wani abubuwa ba su dace shi yasa na nema irin ranar ta yau da na ce bari mu zo na tsakana da ke da nema gafara daga gurinki ga abubuwan da ne miki ke yafewa gaskiya yau na san cewa kina so na to gaskiya na auna na buga na duba na hanga wallahi samu irinki gaskiya shi mutum ya yi da gaske to shi yasa daga ya dace ni ma in dawo in zama irin sahunki Na gode maka Allah.
Allah na gode maka. Ashe Allah za ka nuna min wannan rana da nan daɗe ina roƙonka. Ka nuna min ranar da hankalin mijina zai dawo gare shi. Mai gida. Na. Yau kai ne kake roƙon in yafe maka abin da kai. Kwarai kuwa. Shi dama za ka dawo hanya madaidaiciya. Abin nan Allah ne. Wallahi mai gida ban taɓa tunanin za ka dawo hanya madaidaiciya. To ni waye ne ni? Ashe za ka yi nadama? Ai bai ki sani ba. Shi duniya da ke ganin sa da komai na da lokaci. In lokacin sa ya riga ya kai to kamar ka kai bango. To ni na kai bango. Yoga na gare ki. Lallai an ce mahaƙurci ne wadaci. Tabbas. Mai gida ban taɓa tunanin za ka dawo hanya madaidaiciya. Ba abin da zan ce sai dai in ce na gode ma Allah. Amma ka da sharaɗi. Idan kana so in yafe maka duniya da lahira, kada ma Allah ya tambaye ka ya tume ka laifin da kai mini duniya da lahira, sai ka ɗauka min alƙawarin abu ɗaya. To ni na tabbatar miki in Allah ya sa yadda ki sa Allah shi yake komai. Duk abin da zaki faɗa, alfarman da zaki nema in Allah ya so yadda ni kan zai miki wani alfarma. Ba wani abu bane nake so kamar ina so kai deleting number zabiyan yarinya na da ke cikin wani. Tun dama shine damuwanki? Haba shine ki fito a mutum ki gaya min cewa ga matsalanki. Shine matsala. To wannan an riga an gama in Allah ya so yadda a gabanki yanzu zan delete. Delete. An gama zan shafe su ga baki daya. Shigiya mai kama da kwarkwara. Bari. Ina sai ita ta dauke mu hankalin miji. Shi kenan. Wallahi daga yau she yau. Kowa ya kama hanyarsa. To kisa abin da nake so da ke. Alhamdulillah Allah na gode maka da ka dawo min da hankalin miji na gare shi. Ina jin. To abin da nake so da ke. Ko ba gaskiya ba yau muna cikin ranar farin ciki ne. Ina so a lokacin da aka kawo min ke a amarya muke shadawa muke jin daɗi, to yau ina so kazalika haka ya sake ci gaba ta zama aure tsakana da ke. Yau ina so a gidan nan mu samu mu shafe feso. Yau za mu ci naman kaji ne, a'a naman dawisu ne ko dai a'a ni dai nan shi dai abin da kika zaba. Allah wallahi tallahi. Zaba mana. Wallahi ba ƙarariya kan hanya nake so. Allah ka san ki da shi tun da ba to ba damuwa. Sannan kuma ga wani ƙari. To. Gida ina so kai sati biyu nan da can baka zo ba. Na baki ma wata daya. Allah wallahi. Babu da dai mai cika Azabtar da ni da kai. Mu she mu yasa she mu gode ma Allah da manzansa. To Allah abin gode. Mu cika da salati gaisuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا دعائي. الحمد لله. Zaman aure. Kana ga rubuwa da yaren nan ba shine mafi alheri a gare ni ba kuwa. Wato ko uwan nata ma da ta zo rayan nan tana wasu tuban mazuru na ban gida da wannan matan ba. Kana ga matan ta canza kuwa? Kai. Ana rabuwa da ita kawai na ga shi yafi alheri. Anas. Yi hankuri. Ka gane? Ka ƙara hankuri. Abin da nake so ka sani shine a matsayinmu na bani adama muna ma Allah laifi kuma muka daga hannu muka ce Allah ka yafe mun, shin bai yafe mana? Yana yafe mana ko ba gaskiya ba. Kuma ita mahaifiyar ka ce ta nemi gafara kuma ta ce ta tuba kuma ta ce ba za ta ƙara ba. Kuma na san duk sharrin abubuwan ta dinga kullawa tun daga ƙauye har suka dawo birni ban samu labarin ko asirinta ya taɓa tonuwa ba. Ka fahimta? To kuma gashi Allah ya kawo lokacin da asirinta ya toni.
to fatanmu shine Allah ya sa da gaske ne kuma Allah ya sa ta shiryu. Ita kuma matarka tunda har ita ce ta miƙa wuya ta ce ita fa ga abin da mahaifiyarta ta sa ta yi, to wallahi matar nan tana son ta yi zaman lafiya ne kuma tana so ta yi zaman aure. Kuma kakka manta sanadiyan wannan abin sai ta samu shigan aljanna, kai kuma ka samu zaman lafiya da wadata da kwanciyar hankali da lumana. Saboda haka kakkai saurin yanke hukunci, ka bata lokaci. Kamar da Hausawa suke cewa hali fa zanen dutse ne, duk daɗewansa fa sai ya nuna, kuma an ce in ka jefa dutse sama dole ya dawo, ka fahimta? Kuma in ka ɗauki dutse ka jefa shi kan ruwa, wannan dole gugumin ruwan ya shafi mutane. To in halinta ne fa za ta nuna, in wannan tuban da ta yi da gaske ne za mu sani. Saboda haka ni ba na son ka rabu. Saboda me? Saboda zaman auren nan fa ibada ne, kuma ka san ibada yanda yake. Saboda haka ƙara hankuri abokina, ka gane? Amma ka gama ɗan shan iskan mu sai mu koma mu ci gaba da aiki, amma ka kwantar da hankalinka, ka gane? Allah sa dai mu dace. Amin. Kakka da mu. Wallahi, kai sai a hankali mata. Allah dai ya shirya mana su. Wallahi. Zaman aure. To masu kallon mu, zaman aure dai zama ne na haƙuri da kuma sauƙaƙawa ga juna. Allah ya ƙara mana fahimtar juna. Duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri namu, amma kafin mu tattara mu bar wannan zaure ga tambayoyinmu na wannan mako. Tambayar mu na wannan mako shine, shin da kiran abokinka da na matarka wanne za ka fi baiwa muhimmanci, ko in ce wanne ya fi muhimmanci a gare ka? Za ku iya turo mana ra'ayoyinku ko in ce amsar wannan tambaya akan lambar da kuke gani akan akwatin talabijin ɗinku. A madadin dukkan waɗanda suka tabbatar da wannan aiki, ni Rashida Ahmad da na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan gidan talabijin, musamman ma wannan shiri na zaman aure. Mu huta lafiya. Zaman aure.